Allah barakatu. Barkanku da sake shigowa wannan channel ta mai albarka wato Arewa Goldies. A yau mun kawo muku wannan fim din mai suna Lauje fassarar Sultan gashi na. Amma kafin mu shiga wannan bidiyo ku daure ku yi mana like, ku yi subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shirye ko fina-finan mu da zarar mun dora. Mun gode. Abinda za ka yi kawai nan akwai link a kasan wannan bidiyo a YouTube a kasan description akwai link mun aji ku samu ku je ku danna link din nan insha Allah da zaran kun danna link din nan zai kawo muku page kamar haka. To abinda za ku yi ya kawo muku page kamar haka, to wannan film din mun rubuta password din sa nan, za ka yi zuwa ka danne haka zai kawo ma copy haka copy, sai ka zo nan ma ka ƙara danne inda za a sa password din nan wajen zai kawo ma abin rubutun nan, sai ka ɗanyo sama haka yadda za ka ga wajen sosai. Yawa sai ka danne haka sai ka danna paste ko kunga, ko kuma ba ma sai kai kaman kana so ka rubuta password din kan ganshi nan Lauje, za mu rubuta LAUJE Lauje ko sai mu zo mu sa 098765. to insha Allah wanda ka danna password din nan daidai ka danna da alamar download now din nan ga wanda kuka saba gani a bidiyon mu zai kawo mana wani page daban. Za mu dan jira shi. Yawa gashi nan zai kawo ma email din da suke kan wayar ka, za ka zaɓi guda ɗaya kawai ka buɗe, ba lallai ma ya kawo ma ba, in ma baka da email din baya kawo ma ka saka email. Yawa to nan kana da option guda biyu, za ka iya zuwa kawai ka danna alama play a nan wajen kawai, za a gama kawai kana shiga ya fara play da kansa ma ba sai ka danna play ba. Ba sai ka danna play ba, yana nan kai yana yi ne. Yanzu aka gashi nan na to da yaran nan. Me yasa ka ga lokacin da nake magana? Sannan kuma za ka iya danna alamar ɗigo uku nan ta sama, sai ka danna alamar download din nan. To insha Allah wanda ka danna alamar download din zai fara ma download din. Bara mu zuko ta sama haka, bara mu danga. Yawa gashi na ya fara. Kada ku manta ku subscribe wannan channel, ku like wannan video sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Kuma ku danna kan profile din mu akwai link din website din mu, za ka iya ganin duk film din da kake so, za ka iya magana ta WhatsApp, sannan kuma akwai WhatsApp group din za ka iya danna ka shiga. Mun gode.